Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da rana, barkanmu da shigowa wannan channel mai suna Suleiman Tech a nan YouTube. Insha Allah a wannan bidiyon zan mana bayani akan yadda ake tura BGB daga Bitget wallet zuwa Bitget exchanger. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ku ga yadda ake yi. Da farko muna cikin Bitget wallet. So in muka duba a nan gurin zamu ga cewa a nan gurin muna da BGB. Sannan a nan gurin muna da shi adadin guda ɗaya wanda ya kama dala 4.3. sannan a nan gurin kuma akwai Ethereum, ina da Ethereum gas fee na 0.5 dala. So wannan shine a matsayin gas fee. To da farko me ya kamata mu yi? Da farko abin da zamu yi shine zamu yi heading over to this place. Wannan gurin da aka saka wannan gurin da aka saka send, kun gani gashi send. So za mu taɓa shi, in muka taɓa send sai mu zaɓi BGB a nan gurin, gashi a nan BGB. So da abin da zaka tura dai sai ka zaɓa a nan gurin, a nan za ka gan shi. So ni yanzu BGB zan tura zuwa cikin Bitget wallet, sai mu taɓa BGB din. So kun gani idan kuka kalla shi BGB a under Ethereum network yake. Sannan nan gurin zaka saka address, zaka ɗauko address daga cikin Bitget zuwa nan gurin. Sannan kuma a nan gurin zaka saka adadi. Yanzu farko bari mu je mu fara dauko address din a cikin Bitget wallet a Bitget. So nan mun shigo cikin Bitget din mu. Abin da zamu yi a nan gurin shine zamu taba wannan gurin da aka saka added funds. Idan muka taba added funds sai mu taba wannan gurin da aka saka deposit crypto. Sai mu taba deposit crypto. So a nan gurin idan suka nuna wannan gurin me ya kamata mu yi? Sai mu taba wannan gurin da aka saka search. Sai mu taba search. To me muke so mu dauko? Wani address muke so mu dauko? Muna so mu tura BGB ne daga cikin Bitget wallet zuwa cikin Bitget exchange. Sai mu taba BGB. So kun gashi a nan gurin Bitget token. So sai mu taba Bitget token. Sabu ga shi wancan a under Ethereum yake, under normal Ethereum shi BGB din yake na kan Bitget wallet. So za su tambaye mu a nan gurin me za mu sa? Akwai Ethereum ERC20, sannan kuma akwai MOV. So mu kuma wannan ne nan namu ERC20, sai mu dau ERC20. To a nan gurin sai mu zo wannan gurin mu taɓa wannan copy din, kun gani? Sai mu taɓa copy. Bayan mun yi copy shikenan mun copy address, sai mu koma cikin Bitget wallet. Ko sai mu zo wannan gurin aka saka receiving, gashi a nan gurin gashi. So sai mu paste wannan address da muka, kun ga mun yi paste. Sai mu dawo wannan gurin da aka saka amount guda nawa zamu dora. So kun ga mu ai guda ɗaya ne da mu BGB din ko, sai mu taɓa adadin guda ɗaya, kun gani? To sai mu zo wannan gurin da aka saka gas fee, kun gani gas fee. Domin abin nan ɗinka kuɗinka ya saurin zuwa cikin exchanger ta Bitget sai ka taɓa gurin gas fee din, sai mu taɓa, kun gani? So sai ni yanzu kun ga ina so in yi sauri sosai, to wannan zan taɓa, wannan na farkon instant 1 minute zai yi, sai in taɓa shi sai na confirm, kun gani? So a nan gurin ka gama cike komai, kun gani ka gama cike komai. Ga BGB on the Ethereum network, ga normal address ɗinka na BGB daga Bitget. So ga amount da kai zaɓa, sannan kuma ga gas fee. Me ya rage mana? Sai mu taɓa confirm. Bayan mun taɓa confirm zai ce security check in progress. Sai mu ɗan jira. So sai mu gashi mun jira, sai mu taɓa wannan gurin da aka sa confirm. Sai mu sa thumbprint ɗinmu. Gashi sa submitting order. To shikenan. Kun gani ya tafi? Your feedback drives us. Shikenan. Mun tura shi cikin Bitget exchange. Idan muka rada zamu ga nan gurin ya saka sending, ma'ana yana tafiya kenan. To wannan shine yadda ake dorawa. Bari mu ga yadda yake sauka. So kun ga cikin wallet din babu komai a ciki. So sai mu koma cikin normal Bitget. Bari mu je gurin asset. So za mu dan jira ya zo, tunda mun ga instant muka sa na minti 1. So a nan gurin
in muka shigo za mu ga har yanzu bai zo ba. Amma kuma idan muka yi duba da wannan gurin da nan gurin za ku ga an sa deposit 1 BGB, za ku ga nan gurin an sa processing, nan gurin gashi processing. So kun ga kenan insha Allah abun yana nan tahowa very soon in Allah yadda. So shine da yadda ake yi, saboda haka za mu dan jira mu gani. So alhamdulillah ga BGB din ya zo a nan gurin, kun gan shi ya zo. So alhamdulillah gashi za ku gan shi ya zo. So wannan shine da ake swapping, da ake turo a BGB daga Bitget wallet zuwa Bitget exchange. Zaka buƙaci gas fee na kamar 0.2 ma ya isa na dala 0.2 dala na Ethereum. So wannan dai shine a takaice. Saboda haka a bidiyo na gaba ku biyo mu domin ku ga yadda ake yin abubuwa sosai da dama a cikin Bitget wallet. Na gode sosai, kairan insha Allah.